amma da sauran kallo rana da mafi zai bayyana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته sunana Mahdi Shehu ɗan Najeriya haifaffen jihar Katsina a cikin garin Katsina a unguwar da ake ce ma Kofar Sauri. Insha Allah wannan ita ta fitowa ta 65 kuma ala kulli halin niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina baki ɗaya a faɗaɗa masu tunaninsu a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati wadda ta ce ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa kuma ta yi mulki bisa ga adalci amana ihsani da sanin ya kamata kuma ita kaɗai ce gwamnati a Najeriya mai ikirari da taken cewa ita ce gwamnati akan faifai kowa ya gani kowa ya sani kowa ya gane ya zuwa yanzu in ba wanda ya gani ba wanda ya sani ba wanda ya gane aƙalla dukkan mutanen jihar Katsina gaba ɗaya sun gani sun fahimta sun gane sun ankara. Insha Allahu wannan fitowa kamar fitowa ce da aka yi ta 63-64 game da badakala da kuma almundahana da cuta da Mustapha Inuwa ke amfani da kuɗin tsaro yana yi yana kashe su yadda ya ga dama yana sarrafa su yadda ya ga dama a ƙarƙashin cin amana da ha'inci da yaudara da cuta ta yadda yake an sa kuɗi a madadin jami'an gwamnati da jami'an tsaro cibiyoyinsu gaba ɗaya kuma babu wani hujja da ya kawo cewa kuɗin nan suna isa ga jami'an tsaron nan. Kafin nan jiya Allah ya sa mun zo jihar Katsina, mun zo cikin garin Katsina, mun zo ziyara ne ta 'yan uwa da abokan arziki. A cikin ziyarar nan mun hau hanya zuwa gidan wani ɗan uwa wanda gidan shi na nan idan ka hanya NYSC zuwa airport. Wannan hanya tun kafin wannan zaɓe na baya saboda mugunyar lalacewarta Kasaroma ta zo ta kafa sayan bo ta kawo kayan aiki fiye da shekara 1 da wata 3 yanzu an fitar da kuɗin yin hanyar nan an ƙi yin hanyar nan an yaudari mutane kuma wallahi hanyar nan babu wata hanya da kai ta lalacewa da wulakanta dukkan cikin garin Katsina. Mutane da ke bi hanyar nan suna bin hanyar nan a cikin tararrabi da tashin hankali. Ko ƙasa za ka bi ta sai ta kalmanka sun ɓalle, sai ƙasan talbinka ya cinye. In kuwa aka yi ruwa ka bi ta kana on your own, ka bi hanyar nan duk abin da ya same ka kai ka ji ka jiwo. In lokacin ba lokacin damana bane ba ƙura ta buɗe ka gaba ɗaya cikin kowane yanayi. Wannan hanya mota ba ta bi cikin daɗi, masu tafiya da ƙafa ba ta bi cikin daɗi, 'yan mashin ba daɗi, 'yan kekuna ba daɗi, 'yan amalanken ruwa ba daɗi, kai dawakai da dabbobi da ke bi hanyoyin nan wallahi duk kohotun su zai gaya musu. Wai kuma akwai gwamnati, wai kuma akwai hukuma mai suna Kasaroma wadda ke da hakkin gyaran hanyoyi. Ina da iya adadin da kuɗin da aka sakan ma Kasaroma daga budget department. Ina da su da yawa tun daga shekara ta 2015 har zuwa wannan shekara ta 2020. Iya adadin kuɗin da suka bayyana wanda suka bayyana ba su bayyana ba ina nan ina binciken su kuma zan samu su bi iznillah. Wai da irin wa'annan maƙudan kuɗin ake samun hanyar da mutane da dabbobi da abubuwan hawa ba sa bin su a cikin daɗi. Insha Allahu a shiri na 66
zan ba ku cikakken labarin wannan magana ta Kasaroma. Dama can mun yi maganar Kasaroma da ayyukan ƙarya da suke yi. Na yi maganar Kasaroma da shugabanta da ya buɗe kamfani yana cikin aikin gwamnati, yana kwangilar gwamnati, mai suna kamfani ɗan Adida Constructions Limited. Shi ma zan dawo da maganarsa. Sannan Sanata Ibrahim Ida ya yi gangamin wani taro na dattawan Katsina sati biyu da ya wuce. Wasu sun ce ba sa zuwa, wasu sun je. Ya tara wasu daga cikin dattawan Katsina a hotel ɗin shi restaurant na Chopstick da ke Abuja domin gwamna ya musu magana. Mai girma gwamna yayana Dallatin Katsina, Right Honorable His Excellency Aminu Bello Masari, ya tunkari dattawan nan, wasu daga cikin dattawan Katsina da suka je wurin nan, ya nemi masa bayanin kuɗin tsaro da aka kashe. Shi a bayaninsa sai ya ce masu kwata-kwata biliyan 6 aka kashe. Kwana 10 kafin wannan taro, Mustapha Inuwa ya ce an kashe biliyan 4 da miliyan 270. Mahadi kuma ya ce an kashe fiye da biliyan 60. Dole daga cikinmu a samu wanda ke ƙarya. Tsakanin dai adadin kuɗin Mustapha Inuwa da kuɗin yayana gwamna biliyan 6 da biliyan 4, akwai bambancin zarar kuɗi sai kai biliyan 1 da miliyan 830. Cikin biyun nan akwai mai ƙarya, ko kuma dukkan su ma ƙarya suke in aka diba abin da Mahadi ya ce an kashe. Har yayana ke ce ma dattawan nan wai miliyan 250 da na ce an cire da sunan burtai, sai ya dawo da ita sai ce wannan miliyan 250 da aka bayar an ba sojoji ne don su yi satilin a Katsina. Sojoji su yi satilin a Katsina fiye da shekara 25 ta wuce. Ba sa bukatun settlement, suna da bariki, suna da gidaje, suna da makaranta, suna da kayan aiki. Wannan labari ne wanda ake so a bugar da hankulan mutane. Ba iya bugar da hankulan mutane. Akwai bambanci babba tsakanin biliyan 60 da wani abu da biliyan 6 da miliyan 4. Insha Allah gaskiya za ta bayyana. Kuma wannan taro da aka yi, dattawan nan duk 'yan boko ne, kun mallaki hankalinku. Za ku iya bambanta ƙarya da gaskiya. Akasarin takardun cutar nan Mahadi ya saka su a intanet, Mahadi ya saka a Facebook, Mahadi ya saka a YouTube, Mahadi ya saka a WhatsApp. Ya rage ma dattijan da ke sanya ma kansa adalci, ya ma iyalinsa adalci, ya ma zuri'arsa adalci, ya ma bayansa adalci, ya kwatanta abin da Mahadi ke faɗa da abin da gwamnati ke faɗa. Ya gano gaskiya, ya goyi bayan gaskiya. In dattijo ko dattijiya ba su goyi bayan gaskiya ba a yanzu, za su yi da damar goyon bayan ƙarya da lahira. Wannan shi ne magana ta gaskiya, babu canji, ita ce sunar Allah. Shi ya tuna min wani labari lokacin da Onoja Madaki zai ma Onoja handin oba jihar Kaduna a matsayin military governor. A nan gaban gidan sarki, a nan filin fada, fili mai makwataka da kotu da ofis magajin gari da hedikwatar ɗan sanda da gidan sarki, wannan filin na tsakiya. Aka tara manya-manyan mutanen garin Katsina. Madaki zai ma Onoja handin oba. Ga abin da Madaki ya ce. A lokacin da zan zo jihar Katsina a matsayina na gwamna da aka turo ni, na taho ina ta ɗarɗar, ina cikin damuwa, hankalina ya tashi. Saboda me? Saboda Katsinawa na da kirari, kunya gare ku ba ku da tsoro. Kuma ya ce ya san duk arewa
babu wa'anda ke da gogaggin 'yan boko irin garin Katsina. Saboda ka yace na taho da ramar cewa kullum shirye nake za a kalubalance ni, za a kira ni duk da kakina 'yan boko za su kira ni su yi mani kaca-kaca su yi man gyara. Yace da irin tunanin da zo da shi kenan Katsina. Yace amma bayan wannan zaman nawa abin na fahimta kuma nake son wani wajen zan muhandin oba ya fahimta shine duk wannan kirarin ƙarya ne. Ban taɓa ganin matsorata makwaɗaita irin Katsinawa ba, ina da hujjar faɗan haka. Yace a zamana gidan gwamnati babu wani dattijo wanda dai ya zo gidan gwamnati wanda ya nemi izinin ganina, wanda na ba izini, ko kuma dukkan wani ma'aikacin gwamnati na dukkan ma'aikatar Katsina da ya taɓa taka mani birki. Kuma na san akwai abubuwan ne wanda ba daidai ba, amma babu wanda yake da ƙarfin hali da ya zo cin ba daidai ba ne ba. Ya ce sai mutum ɗaya, ina da darakta a gidan gwamnati sunan shi Khalil Musa, shi kaɗai ne zai zo ofis ina ya ce mana ranka yaɗe ma'aikata kaza da kasa aka kora ba daidai ba ne ba, report na kwamiti da aka kama kaza ba daidai ba ne ba, abinda ka rubuta a fayil kaza ba daidai ba ne ba. Ya ce har yau da zan bar garin nan Halilu Musa bai taɓa zowa ya ce mani ga bukatar ɗana ba, ko ga bukatata ba, ko ga bukatar matata ba, ko ga bukatar ‘yan uwana ba. A'a, kullum shi Halilu Musa yana taka mani birki ne in ya ga na saba ma doka. Ya ce to Onoja ka shirya, duk wanda zai zo wurinka ya zo wurinka ne da wani muradi nashi ba muradin talakawan Katsina ba. Ya kamata ka kai ma talakawan Katsina aiki, kar ka biye ma dattawansu da 'yan bokonsu kansu kaɗai suka sani. Quote and unquote. Wallahi wannan ita ce maganar madaki. Kuma Allah ya taimake ni, ina da ita yayin maganar minti 49. Ina da ita. Insha Allah cikin wani lokaci kuna da abin saurare daga wurina. Bari in ga mutane masu kallon mu, ya zuwa yanzu ina da takaddu tabbatattu na yaudara da sata da ƙarya da tarihi na gudanar da gwamnati a jihar Katsina fiye da 13,000. Saboda ka mai faɗa da ni ka shirya, wallahi sai ka shirya, sai ka yi ɗamara, sai ka yi karatu. Na karanci takardun nan, na ƙara da irin karatun da ne da, na ƙara samun ƙarfin hankali ta yadda zan iya baka labarai 100 da ka, in gaya ma kwanan wata, in gaya ma wace ma'aikata, in gaya ma wani ma'aikaci, in gaya maka adadin kuɗi, in gaya ma shekara, in maka bayanin cutar da ke ciki. Wannan fitowa ta 65 ci gaba ne na fitowa 63-64. Almundahana da badakala da yaudara da sata da cuta da ake yi da kuɗin tsaro a ƙarƙashin jagorancin kahi gwamna, kahi mataimakin gwamna, sakataren gwamnati Mustapha Ino. Ga ci gaba 14 ga watan 3 2019 Mustapha Ino ya karɓi kuɗi miliyan 198. Me ya ce zai da su? Zan raba ma jami'an tsaro. Wani jami'an tsaro? SSS ba mu sani, bai faɗa ba. Civil Defense bai faɗa ba. Road Safety bai faɗa ba. Sojoji bai faɗa ba. 'Yan sanda bai faɗa ba. Mobile bai faɗa ba. Miyatti Allah, dan ya anshi kuɗi da sunan Miyatti Allah, shi ma wani shirin ne mai zuwa. Ya karɓi kuɗaɗe daban-daban da sunan Miyatti Allah. 12 ga watan 6 2019 Mustapha Inu ya karɓi miliyan 98. Da wani suna? Sai ce zan ba da kyauta, zan ba SSS, zan ba police, zan ba paramilitary. Ba na security ba ne ba, welfare zan masu. 12 ga watan 6 2018 miliyan 98 zai ba da welfare. Welfare kyauta, baka yi aikin fari ba, baka yi aikin baki ba,
dan dai kana sanye da kayan sarki sai a maka walfaya. Amma muna nan muna jira sunayen NDSS da police da paramilitary da aka yi wa'annan kuɗi maƙudai daga cikin kuɗaɗen tsaro. Jama'a duk hiftowa 63, 64 da wannan 65 fa duk kuɗaɗen da kuji an bayar an bada su daga cikin kuɗin tsaro. 11 ga watan 8 2019 Mustapha an biya an shi miliyan 148. Miye da su na baiwa wasu daga cikin jami'an tsaro, su ma ba suna. Jin na haska muku wa'annan, yana za ku karanta. Abin da za ku kula da shi, ku riƙa diba kwanan wata da reference number na release ɗin nan, da kuɗin da aka cire, da dalilin kuɗin cire su, da kuma da wa ya san da shi da kuɗin nan. Gwamna ya sani, sakataren gwamnati da aka ba kuɗi ya sani, kwamishinan kuɗi ya sani, kwamishinan budget ya sani, mai binciken kuɗi na jiha ya sani, mai binciken kuɗi na state ya sani, sannan accountant general ya sani, ministry for finance sun sani. Kowanensu. Mu ci gaba. 7 ga watan 9 2019 miliyan 198 aka ba shi. Me zai da su? Zan ba wasu jami'an tsaro. Ba suna ba dalili. Da mun sa uniform an kai mu Katsina a zuwa yanzu, da mun ja kaya kuɗi ko da ta kaya ne na haramun, ko kuma za a ja kuɗi da sunan mu kuɗi ba su zo hannun mu. Don har yanzu babu hujja kuɗin nan sun kai mu jami'an tsaron nan. Hujja kawai a ba mu signature su wanda za mu iya tantancewa, a ba mu sunayensu da kwanan wata, ko kuma a ba mu account number da aka sa kuɗin nan. Shi kaɗai ne za a iya ba Katsinawa masu hankali, 'yan boko masu hankali, dattawa masu hankali, samari da 'yan mata masu hankali su yadda su amince cewa ba cuta wacce aka yi ba. Matuƙar ba a yi wannan ba, tana nan a cikin cuta wadda ta fi cuta Alibaba and 46. Kai ko a Zayar inda aka yi Mabuti Sese Seko, ko a Somalia da aka yi Muhammad Fara ID, aka yi Sa'ad Bare, wallahi ko a Egypt da aka yi Hosni Mubarak, ko a Iraq da aka yi Saddam Hussein, ko a Filipino duk inda aka yi dictators, wallahi ba a taɓa sata irin wannan fitar rashin kunya. 11 ga watan 11 2018 Mustapha Inuwa ya anshi miliyan 150. Me zai yi? Na raba mu jami'an tsaro su. Wani jami'an tsaro ba suna ba adadi ba dalili, walfaya. 29 ga watan 6 2018 ya anshi miliyan 195. Me zai da su? Na baiwa jami'an tsaron jihar Katsina saboda ayyukan yau da kullum, logistics. Da ka ji an maka logistics alhaji, wallahi ƙarya ne. An kaɗar da kuɗi. Ba wani maganin logistics. In za a sai mai, in operation za a yi, sai an gaya ma kuɗin nawa ne na jami'an tsaron da za su yi operation, kwana nawa za su yi, nawa ne kuɗin abincinsu na safe da na rana da na yamma, nawa ne allowances ɗinsu, nawa ne kuɗin shan fetur, nawa ne kuɗin gyaran mota. A baka complete money, kuma za a san adadin lokacin za su ƙare. Kafin su ƙare ba za ka iya dawowa ba sai sun ƙare. In ka dawo sai akwai dalili mai ƙarfi. Amma kawai nan ya ce ya anshi miliyan 198. Me zai yi? Zai riba ma jami'an tsaron jihar Katsina. Ba dalili, ba adadi, ba rana, ba farko, ba ƙarshe. Kamar hauka. Dan hauka da kaska hauka ne, bai da farko bai da ƙarshe. Ko mahaukaci ya warke, tsawon lokaci ta ga alama hauka tare da shi. Akwai wani mahaukaci da aka sauka aka sallama a gidan mahaukatan Katsina. A shekarar shi na manta wala ina yaro, ina ko ɗan shekara 16 ne, ɗan haro, sunan shi ɗan haro. Ya fi kowa daɗewa a gidan mahaukata. Wa'anda suka aiki a gidan mahaukata kun san ɗan haro. Ya shekara ya kai 16 na jinya hauka. Ran nan da ittifaƙan aka ce a salami ɗan haro ya warke wallahi. Shi ke limanci, shi ke mahaukata wa'azi. Sun haka aka zo aka yi bikin sallamarsa. Ana duban farko na azumin wannan shekaran, aka rako shi ya kwaso kayan shi
can wajen 5:30 aka rako shi aka yi ban kwana mahaukata suna ta kuka sun rasa ɗan haro. Da ya fito waje kafin ya tafi sai ta ana diban wata, ana turbo wata sai ya ce mutane mahaukatan banza mahaukatan wuyi, ku diba ga wata nan tsakanin wannan reshen da wannan reshen. Mutane suka duba suka ce la ilaha illallah, wallahi ga watan azumi ya tsaya, dan haro ya ga wata, alamar tabbatar ya warke kenan. Aka yi sallama ya tafi, ya kai wajen stadium sai ya dawo da gudu, sai ya ce musu wallahi ya ƙara ganin wani wata a can. Sai aka ce a maida shi a cikin gidan mahaukata. Ranar 12 ga watan 11 shekara ta 2019 Mustapha Inuwa ya anshi miliyan 200. Me zai yi? Zai baiwa jami'an tsaron cikin jihar Katsina. Me za su da shi? Bai faɗa ba. Su wani bai faɗa adadinsu ba. Wani irin abin tsaro ne za a yi? Bai faɗa ba. Yaushe za a fara? Ba rana. Yaushe za a gama? Ba a sani ba. Kamar gama haukan ɗan haro ne. 17 ga watan 11 2019 Mustapha karbi miliyan 114. Me zai yi? Za a yi gyaran motocin jami'an tsaron Katsina. Wani jami'an? Motocin SSS ne? Ko na mobile ne? Ko na sojoji ne? Ko civil defense? Ko road safety? Ko vigilante? Ko wani ne? Wallahi bai bayani ba. Wani irin motoci ne? Me ya lalace a jikinsu? Nawa ne kudinsu? Su wane ne kanikawan? Ina aka yi gyaran? Wace gareji? Babu. 21 ga watan 12 2019 aka ya ƙara ansa kuɗi miliyan 199. Me zai yi da su? Zai ba jami'an tsaron cikin garin Katsina. Na mine ne? Ba bayani, ba adadi, ba dalili. Irin wa'annan kuɗin da ake karba da sunan za a ba jami'an tsaro, su kuma guda 66 ne yayi. Ina da su. Ga wata takarda miliyan 325. Me aka yi da su? An sai ma sojoji da civil defense motoci. A wannan gabar in Allah ya yarda a fitowa ta muna 65 yanzu, fitowa ta 67 insha Allahu zan danganta maku wannan kuɗin miliyan 325. Akwai motocin da aka wasu mogal ɗinsu, aka shigo da su, aka ɓoye su a presidential wing na airport ɗin Katsina. Zan haska maku hotunan motocin nan da aka ɓoye. Da labari ya je Hamidu Ali cewa an yi fasa ƙaurin motoci an shigo da su garin Katsina ta hanyar jibiya ba a biya duty ba. Hamidu Ali ya rubuto takarda, ina da takarda, kuna bi na bashi, wallahi zan haska muku tare da wannan abu. Ina da memo inda Mustapha Inuwa ya rubuta neman gwamna ya bashi miliyan 320 don a sayi motoci. Zan haska muku wannan memo din. Sannan ina da bayan custom sun rubuta takarda, Hamidu Ali ya sa rubuta takarda cewa suna neman bayanin wa'annan motoci, suna da labarinsu, suna labarin ba a biya masu kuɗin custom ba. Ina takarda da Mustapha Inuwa ya rubuta ma Hamidu Ali a matsayin ansa cewa ba su san labarin motocin nan ba. Ba su san da motocin nan ba. Su dai sun san an kama gwamnatin jihar Katsina agaji da donation na motoci. In ba haka ba, ba su san su ba. Yau ga takardu guda sun tabbatar da cewa sun san da motocin nan. Kamfanin da ya shigo da motocin nan har yau rufe yake a Katsina. Kamfanin shitu chairman na fatin APC har yau kamfanin shi da motoci suna nan rufe. Duk da an haɗa baki cikin dare an kwashe manya-manyan motoci masu tsada da haɗin gwamnatin jihar Katsina
aka sake maido da tsofaffin motoci suna nan dai custom sun rufe. Wannan shine irin cutar da ake da rufa-rufa. Kuma daga cikin motocin nan ma uku, ɗaya babban jami'in gwamnati babba ya ɗauki ɗaya tana yana hawa. Ɗaya babban jami'in gwamnati ɗaya yana hawa. Ɗaya kuma an ɗauka an ba wani hakimi wanda ke da babban jami'i a cikin gidan gwamnati yana hawa tana nan. Dukkansu motoci ne Hilux suna nan. Insha Allah zan haskaka muku in Allah da a fitowa ta 67 ne muku wannan alƙawari. Ga wani fayil kuma. Ranar 25 ga watan 10 2019 Mustapha Inuwa an shi miliyan 145 miye da su an baiwa kwamiti mai sulhu tsakanin gwamnati da masu riƙe da bindiga a cikin Rugu Forest. Dillalai kenan. Dillalan sulhu an ba su kuɗin dillanci miliyan 145 saboda yin sulhu tsakanin gwamnati da masu riƙe da bindiga. Wa'annan an ce Fulani ne masu shiga tsakani. Miyatta Allah an karɓi kuɗi miliyan 145 a madadin 'yan ƙungiyar waɗanda suka sa baki suna da sulhu tsakanin Fulani masu ɗaukar da bindiga da gwamnati. Sannan an ƙara karɓar kuɗi fiye da biliyan 3 da sunan za a ba mutane na cikin daji kuɗi don zuciyarsu ta kwanta. In ka haɗa an kashe biliyan 10 da sunan za a yi sulhu, za a gina makarantu, za a gina asibitoci, za a hanya da burtali a cikin daji. Dukkan shi a rubuce na taɓa nuna maku da sigiracin Mustapha Inuwa. Jama'a, wannan su ne kaɗan daga cikin takardu fiye da takardu fiye da 300 da nake da su a hannuna wanda suka yi daidai da takardar bukatar Mustapha Inuwa da ya rubuta ma gwamna neman kuɗaɗen nan, wanda suka yi daidai da siginacin gwamna ya ba da izinin a ba Mustapha kuɗin nan, suka yi daidai da wannan takardu na nuna cewa an saka ma Mustapha Inuwa kuɗin nan, suka yi daidai da takardun cewa kuɗin nan sun isa a jihun Mustapha Inuwa. Abin da ya rage mana Mustapha Inuwa ya yi mana bayani, Katsinawa gaba ɗayanmu ya mana bayani yadda aka yi da kuɗaɗen nan, ya ba mu vouchoci ina da su, ya ba mu siginata na jami'an tsaro manya-manya da ƙanana-ƙanana cikin shekaru 5 da ɗoriya na yadda ya kasafa wannan kuɗi da wanda ya sa hannu. Ina so mu fahimci na da bisa ga ɗabi'a muka da mu. Duk wani jami'in tsaro da za a ba kuɗi ko a ci matsayin shi da tallafi ko a matsayin inda yake wakilta to za su ya sa hannu. Kafin nan zuwa yanzu mutanen jihar Katsina gaba ɗayanmu wallahi duk mun gane, duk mun fahimta, duk mun ankara, an mana sama da faɗi, an mamu ugumeme, an mamu samara, an yaudare mu, an cuce mu, an yi mana sama da faɗi da dukiyarmu, an rena mana wayo da hankali, kuma duk jira ake mu yi shiru, kowa ya gani ya ƙi gani, ya ji ya ƙi ji, kowa so ake ya zama bebe ya zama kurma, kowa sai ake in an ce kalli gabas ya kalli yamma, in an ce kalli yamma ya kalli arewa, in an ce kalli arewa ya kalli kudu, kada ya ga komi, kada ya san komi, kada ya fahimci komi. Wallahi Mustapha Inuwa bai taɓa tunanin ko a mafarki ba cewa irin wa'annan takaddun da dubbansu za su iya fitowa daga hannunsa ba,
daga hannun ma'aikatan gwamnati ba, da saninsu ko ba da saninsu ba, su zo a hannu irin wannan, hannun da zai iya bayani cikakken mutane su fahimta da izinin Allah. Allah gare ka muke godiya. Allah Mahdi baya da ƙarfi, baya da dubara, baya da wayo, baya da mafita, baya da mafaka, baya da kariya, baya da juriya, bai iya komi ya Allah sai da saninka da baya da farko baya da ƙarshe, sai da yardarka, sai da izininka, sai da iliminka, sai da hikimarka, sai da basirarka, sai da ƙaƙariyarka, sai da izzarka, sai da kaɗaitarka ya Allah. Ya Allah ina godiya, ya Allah ina ƙara godiya, ya Allah ba zan gushe ina godiya ba, wace godiya ta ba za ta isa ba. Ya Allah da izininka nike wayar ma mutanen jihar Kaduna gaba ɗaya, nike ba su ilimi, nike wayar masa da kawunansu, nike haskaka masu, suke fahimta, suke ganewa cewa lalle an daɗe ana zalunta su. Allah ka ba mu mafita, Allah ka ba mu mafaka, Allah ka ba mu juriya, Allah ka ba mu dauriya, Allah ka ba mu jajircewa domin girman zatinka, domin girman alƙur'aninka, albarkacin matsayin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wurinka. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu al-mu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa la hawla wa la quwwata illa billah hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Amma da sauran kallo rana da mafi zai bayyana.